Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da Premium Hausa TV da muke kawo muku labaran duniya kai tsaye tare da ni mai karantawa Abubakar Muhammad Biyu. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa wanda ya gada wato tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari bai taɓa yi masa katsalandan ba a gwamnatinsa tun barin mulki. Bayan mika mulki ga Tinubu, Buhari ya yi zance kamar haka: zan yi nesa da Abuja inda zan koma Daura, amma idan kana bukata ta ka tuntube ni. Ban yi katsalandan kan duk abin da kake yi ba zan masa maka ba ko rike ka a wuya, kamar yadda Tinubu a taron kaddamar da wani littafi kan sha'anin mulkin Buhari. Tinubu ya ce maimakon katsalandan, Buhari ya haɗa gwiwa da shi don ganin demokradiyya ya wanzu a ƙasar. Mun haɗa kai don tabbatar da cewa demokradiyya ya wanzu a Najeriya har abada. Far away in Daura. But if you need me, contact me. But I won't intrude in whatever you are doing. I won't interfere or breathe down your throat. We've partnered to make democracy flourish in Nigeria. Fashewar wani abu ya janyo rudani a Oyo, babban birnin jihar Ibadan. Fashewar da ta faru a yammacin talatan nan ta ruguza gine-gine da dama saboda mummunar jijjiga. Kafofin yada labarai a Najeriya sun rawaito cewa motoci da gidaje sun tarwatse a yankunan Awolowo, Bodija, Akobo da kuma sauran yankuna. Sai dai har yanzu ba a kai ga tabbatar da yawan waɗanda suka jikata ba a lamarin. A wani sako da ta wallafa a shafinta na Twitter wanda aka fi sani da X, gwamnatin jihar ta Oyo ta ce ta samu labarin fashewar da ta afko a jihar. Gwamnatin ta buƙaci mazauna jihar da su kwantar da hankali yayin da jami'an tsaro ke ci gaba da bincike domin gano abin da ya janyo fashewar. Wasu 'yan bindiga dauke da muggan makamai sun kai hari a wani sansanin soji da ke kauyen Nahuta da ke karamar hukumar Basari a jihar Katsina. 'Yan ta'addan wanda aka ce adadinsu na da yawa sun kai harin ne da misalin karfe 11:30 na dare ranar Lahadi da ta gabata, inda suka kai farmaki da manyan makamai irin su AK-47 kan sansanin sojoji da ke gadi. Jaridar Aminiya ta tattaro cewa jami'an tsaro a sansanin sun yi nasarar fatattakar maharan, duk da cewa 'yan bindigar sun yi nasarar kona motocin sojoji tare da lalata wasu kadarori a yayin arangamar. A wani harin haɗin gwiwa, wasu daga cikin 'yan fashin sun kuma kai farmaki garin Nahuta, inda suka yi awon gaba da shaguna, gidaje tare da kwace wasu daga kayayyaki masu daraja da dabbobin gida na nerori miliyoyi. Wannan ci gaba dai ya haifar da tashin hankali da fargaba a yankin, duk da cewa wasu mazauna yankin sun fara kauracewa al'ummominsu saboda fargabar sake kai har-haren. Wata kungiyar al'ada da zamantakewar al'umma wato The Renaissance Patriots ta bayyana damuwarta kan yadda ake raba manyan mukaman jihar Lagos a tsakanin wayanda suke 'yan asalin sauran jihohi Yarbawa na kudu maso yamma, ta hanyar amfani da karfin siyasar jihohin da kuma haɗin kai da wasu 'yan asalin jihar Lagos ɗin. Kungiyar ta yi wannan korafi ne a karo na uku tun bayan da aka kafa ta domin gudanar da ingantacciyar jihar Lagos ga 'yan asalin yankin. Kungiyar a cikin wata sanarwa da ta fitar mai taken 'yan asalin Lagos da kuma matsalar rashin ci gaban al'umma ta ce
maudu'in da ke sama ya dace kuma a halin yanzu idan kai dan asalin jihar Lagos ne ko kuma kana son jihar Lagos da gaske ya kamata ka ji takaici game da halin da ake ciki a yanzu. Ta ɗauki bayaninta ne daga mahangar cigaban da aka samu a baya-bayan nan, inda aka yi bayanai kan yadda waɗanda ba 'yan asalin Lagos ba ke amfani da shaidar zamowa 'yan asali na karya don amfani da shi wajen cike guraben da aka warewa 'yan asalin Lagos don ɗaukar aikin sojan Najeriya. The Renaissance Patriot ta bukaci babban hafsan sojin Najeriya Laftanar Janar Taurid Lagbaja da ya yi amfani da ofishinsa mai kyau don duba wannan lamari, kuma idan gaskiya ne a yi abin da ya dace. Sabuwar 'yar majalisar New Zealand ta yi murabus saboda zarge-zargen cewa ta yi ɗauke-ɗauke, zargin da 'yan sanda ke bincike a kai. An yi zargin cewa Gauris Gahraman, 'yar jam'iyyar Green Party, ta yi sata har sau 3 a wasu shagunan sayar da kayan sawa da dangoginsu biyu, ɗaya a Auckland ɗaya kuma a Wellington. Tsohuwar lauya a hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta kafa tarihi ne a shekara ta 2017 a matsayin 'yar gudun hijira da ta farko da ta shiga gwamnati. Ta taɓa rike mukamin sashen shari'a na jam'iyyarta, sai dai ta ce galabaitar da aikinta ke jefa ta nesa ta aikin aibin da halin da take. Na baiwa mutane da dama kunya, don haka ina mai basu hakuri, in ji ta. Mrs. Gahraman ta tsere ne daga kasar Iran lokacin da tana yarinya tare da iyalanta waɗanda aka ba mafakar siyasa a kasar New Zealand. Murabus ɗinta a ranar Talata ya zo ne bayan wasu hotuna CCTV sun nuna lokacin da ake zarginta da ɗaukan wata jakar mata a shagon sai da kayayyaki na Auckland. Ba taɓa samun 'yar majalisa mai shekara 42 da aikata wani laifi ba. Yayin da ake mayar da martani kan murabus ɗinta, ɗaya daga cikin shugabannin jam'iyyarta James Shaw ya ce Ms. Gahraman ta fuskanci mummunan barazana da suka shafi cin zarafi da kuma kisan tun lokacin da aka zaɓe ta a matsayin 'yar majalisa. To da ma wannan labari muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, tare da ni Abubakar Muhammad Biyu nake cewa a huta lafiya.